maganar da na faɗa ta baya har yanzu ina nan akan bakana. Duk wani crew da kika ga ya ci gaba a masana'antar film wallahi azim kawai Allah ne ya ciyar da shi gaba, amma ba wani wanda zai zo ya taimake ka. Duk waɗannan da kuke bi kuka mai da su allolinku, kana cameraman ko kana editor ko kana sound engineer, wani jarumi ne ko producer ko director zai yi tafiya ba aiki zaka je ka ba, ka zo ka makale a gindansa, ka zo kana bin sa kana yin hotonsa kana postin. Kai dan media ne? Kai ba dan media bane. Shi ma zuwa yayi ya samu dama ya je ya zauna da kafarsa, ba laifi bane dan ka bishin, amma ka zo ka tsaya da kafarka. To masu kallon mu bari mu je mu dawo. Gwamnatin baya ta ɗauki matsayi na hukumar tace fina-finai ta ba wa ɗan Kanywood. Sabon gwamnati ma still ta ba wa ɗan Kanywood. To kana gani akwai bambanci, kuma miye ci gaban da kake ganin sun kawo kuru da industry na fim gabaki ɗaya? Duka babu. To san me yake faruwa? Magana ta koma jam'iyya. Babu maganar masana'antar fim. Ba a taimakawa 'yan fim. In dai ba kai baka cikin wannan cycle din na jam'iyyar su, so ba a taimakawa masana'antar. An taɓa yin ƙungiya musamman domin kuro don a samu hanyar da za a kawo canji. Kuma a wannan ƙungiyar kai ne shugaba. Amma yaya ƙungiyar ta watse tun ba a je ko ina ba? Tabbas. Na ji daɗin wannan tambayar da kike mun. Abin da ma ya daɗe ne shi. Gwamnatin tarayya ta ɗauki mukami na MD ta ba wa ɗaya daga cikin 'yan Kanywood. Daga lokacin da ya shiga ofis zuwa yanzu, wani ci gaba kake gani ya kawo a masana'antar Kanywood? An sha ganin hotunan shugabar wannan hukuma da masu shirya fim na 'yan kudu. Shin 'yan fim ɗin arewa ba ku da hanyar da za ku zauna da shi ne don ku faɗa mishi matsalolinku ko yaya ne? Kamar yaya ba mu da hanyar da za mu zauna tattauna matsalolinku? Tambaya.